Yau ina so ne zan ba ku labarin wani sabon ɗan kasuwa mazaunin wani ƙaramin ƙauye. Kuskuren da ya yi mafiya yawan masu ƙunƙurin fara kasuwanci sukan yi shi ko sukan yi irinsa. Da ya yanke hukuncin zai yi kasuwanci a garinsu bayan ya samu jari sai ya shirya zai yi provision. Kamar yadda mafiya yawan mutane suke yi, sai ya binciki jama'ar gari kan yanayin harkan provision, wato trader kenan. Sai aka ba shi labari ai dukkan masu provision ɗin garinsu ko in ce ƙauyensu suna zuwa ɗan babban garin kusa da su ne suna yausari, wato kamar local government ɗinsu kenan. Don haka suna samuwa da tsada ne, suna sayarwa da tsada. Inda mutum zai je Kano da ya samu kaya da sauki. A ƙoƙarin gogon naku na ganin ya yi bitin competitors ɗinsa, sai ya shirya nasa sai tafi Kano ya saro kaya ya kawo su. Da ya zo maimakon ya zo na yi lissafi ya siyo kaya a kaza, an yi mota a kaza, an sayi leda, an sayi kaza da kaza. A'a, sai ya tambayi mutane nawa ake sai da kaza a sauran shaguna. In aka ce ana sayar 120, sai ya ce to shi iya sai da nasa 110. Shi a lissafinsa tun da shi Kano ya je ya samo sauki, lallai zai iya sayar da kaya ƙasa da yanda masu sari a local government ɗin nan suke yi. Shi kenan mutane ku sun ji araha, aka taho aka wawushe kaya suka ƙare. Sai da aka buga lissafi sai ga kuɗi yan kaɗan, babu uwar kuɗi ballanta na riba. Kanan da ba a komawa kenan, kasuwancin da ba a ci gaba da yi ba kenan. Kamar yadda wannan ya kuskure, mutane da yawa sukan yi wannan kuskura. Kuskure na farko shine mutane mafiya yawansu abin da suke faɗa muku akan kasuwa ba gaskiya bane. A ce ma kasuwanci kaza akwai kuɗi, kasuwanci kaza ba kuɗi, kasuwanci kaza da wahala, wannan zaka iya, wancan ba zaka iya ba. Mafiya yawa ba gaskiya bane, saboda basu ma yi kasuwar ba ballantana su san me take ciki. Ku bari sai kun shiga, ku lissafa da kanku, ku yi nazarin ku da kanku, ku auna ku gani. Kai ko da wanda yake kasuwar ne bai zama lallai ya faɗa ma gaskiya ba, wanda yake yin ita wanda kake so ka fara kenan. Ko kuma wata kuskuren gaskiya ce amma shi ne ta fara a kansa sakamakon rashin lissafinsa, wata nasarar kuma ya same ta ne sakamakon jajircewarsa, wanda kai bai zama lallai in kai na ka samu ba. Komi ka bari ya faru a kanka. Hausawa sun ce ruwan da ya dake ka shine ruwa. Abu na biyu, akwai competition a kasuwa, wato gasa, amma ku yi lissafi mai kyau yayin competition. Kada garin neman ka karya wani ka karya kanka. Kada ka damu da sai kayanka ya fi na wani araha ko sai ya fi na wani tsada ko sai ka wani riba ko ka fi shi customers. Garin haka ba ka yi lissafi da kyau ba, kai ka rushe shi bai rushe ba. Sannan ku daina gaggawa. Ba zai yi wanda ya shekara 20 yana harka ka zo ka ce a sati 20 ko wata 20 za ka yi kamar sa ko ka fi shi ba. Ka ɗauki abin a hankali, ka ci gaba da yi a hankali har ka iso shi ko ma ka wuce shi. Amma dai babban competitor ɗinka ya zama kai ne abokin gasar kanka. Ka san kanka kafin ka yi yunƙurin taɓa wasu.